Hai, Kamilu abin da yana ban mamaki wai yanzu mutane su rinka wasa da haƙƙin Allah. Wata titi wai za ka hau abin hawa ka ga mata guda biyu a ciki amma me ba shin kuɗi ne ke sai ya danna ka kai ma na buga. Sabidillahi abin ya ban mamaki faɗa zai na faɗa. Kuma in maza biyu ne a cikin ka ya ɗau mace. Ba kai ba. Malamai ya kamata su wannan gyara mata. Ya kamata a ce sun faɗakar. Me yasa komai za mu ce sai malamai kuma za mu yi ƙoƙarin fara gyara saboda Kuma gaskiya ne. ya kamata a ce idan namiji ya ga mata guda biyu a cikin arewa su ya hakura da ba su tafi Allah ya kawo wanda maza suke a cikin yasa kuma duk mutum da ta ga maza biyu a cikin arewa su ta hakura da hawa Allah zai kawo wanda mata biyu sai ta hau amma ba za mu yi haka sai a ce malamai ne za su Gaskiya ne mu ma ya kamata mu gyara. Allah da Allah ku taimaka. Lafiya? Lafiya? Wuce ne faru a kin tabbata ba abin da kike wannan mahaukacin? Abin da na mishi. To ya aka yake binki? ba wannan abin yake ba ku anya Wannan? annabi ne sitira annabi